da Allah ka jira kafin ka fita cikin wannan bidiyo. Wani lokaci banzakka ce take kawo ka cikin group cikin wannan bidimet din. Ma'ana yanzu haka na san cewa ka kwashe yini kana ta neman fina-finai amma baka san yadda za ka yi ba. Menene mafita? Hanya mai sauki ita ce wannan namba ita ce number mu ta WhatsApp. Ta nan ne zaka iya mana magana domin ka ji yadda cikakken tsarin mu yake, ta yadda zaka iya mallakar fina-finai cikin sauki ba tare da kawo na wahala ba. Mutane da yawa ina ganin laifin ku ba, kuna neman fina-finai amma kun rasa yadda za ku yi. Sai kaga mutum ya rasa yadda zai yi kuma ya koma daga karshe kuma yana ta bibiya abokanai su, da Allah wannan film ya fito, da Allah wannan film ya fito, amma kuma kana da hanyoyin da ya kamata a ce ka mallaki film. Wannan hanya da kuke gani, wannan ita ce hanya mafi gajarta da nake amfani da ita. Za ku iya mun magana ta wannan number domin ku ji yadda tsare-tsaren mu na shiga group ɗin mu na VIP yake, domin ku iya mallaka sabbin fina-finai. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Muhammad Abdul, ne shugaban sashi na bangaren fina-finai kuma shugaba wanda yake safarar fina-finai a fadin duniya, wanda zan iya cewa muna samun fina-finai sama da kusan 100,000, wanda idan ka shiga wannan group namu zaka iya samun fina-finai tun daga lokacin da aka fara sakin fina-finai. Zaka iya samun cikin rahuza mai sauki ba tare da ka wani wahala ba. To me kake jira? Da kuɗinka kalilan zaka mallaki abin da kake da bukata har na tsawon shekaru da dama. To me kake jira da zaka tsaya bata lokacinka kana kan birme, kai baka ne, kai bahubali ya fito, kai bahubali na uku ya fito. Wannan kana yaudarar kanka ne kuma kana ba kanka ne wahala. Domin kuwa in ka shiga wannan group, kowane film maka saki kana da damar da zaka saukewa ka kalle shi ba tare da ma ka hankalinka ya tashi ba. Kuma group ɗin mu muna da WhatsApp, muna da Telegram. To me kake jira da zaka tsaya ranka ya baci ko kuma kanka ya ta buga kullum baka da aiki? Halo, da Allah wannan film ya fito, a ce ma bai fito ba, sai ka ce to ya za mu same shi? Kana ta wahal da kanka. Wannan wahal da kanka ne kake ta kana ta yaudarar kanka. Sannan kuma dillalai za ku yi mun magana domin mu tsara muku yadda tsare-tsaren mu suke, ta yadda za ku fara kasuwanci da harkar fina-finai Indiya Hausa. Ni Muhammad nake cewa mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.